Ranar 6 ga watan Afrilu da karfe 11:30 na dare. Me ya kai ka ɗakin 'yar shugabar fanni mai suna Margaret? Kawai na taya Margaret ne wajen saukar da zafin kanta. Zafin kai? Za ka iya bayani? Kwarai malama Redi. Lokacin da kina ɗaliba, yayin jarabawa, idan kanki ya ɗau zafi, me zaki don saukar da shi? Cakuleti zan sha. Aha, a wancan zamanin cakuleti zai taimaka. Amma zafin kai irin na yanzu ya fi na da. Cakuleti da biskit san ba sa yin aiki. Muna buƙatar taɓayyar ɗan adam. Mene? Yadda kika yin nan nima haka nayi. Amma sai dai saboda lokutan jarabawa, zafin kanta ya kai makura. Sam ta kasa mai da hankali. Tana da jarabawa da safe. Dole ta yi karatun za ta ci. Kanta iya karatu sai kanta ya huce.